Assalamu alaikum ƴan class, wannan shine darasinmu na yau. Za mu tashi a darasin Hausa a sauƙaƙe, yau 16 ga watan 6 shekara ta 2022. Yau za mu tashi a ɗa, ɗi, ɗo, ɗu, ɗe. Ɗa, ɗi, ɗo, ɗu, ɗe. Ɗari, ɗari. Ɗoki, ɗoki. Ɗuriya, ɗuriya. Ɗono, ɗono. Mahaɗa, mahaɗa. Ɗiya, ɗiya. Ɗorawa, ɗorawa. Ɗumame, ɗumame. Ɗoro, ɗoro. Ɗari, ɗari. Haɗiya, haɗiya. Ɗosanawa, ɗosanawa. Naɗe, naɗe. Ɗora, ɗora. Ɗare, ɗare. Kuɗi, kuɗi. Ɗoki, ɗoki. Naɗewa, naɗewa. Ɗamara, ɗamara. Ɗebi, ɗebi. Ƙa, ƙa. Ƙi, ƙo, ƙu, ƙe. Ƙa, ƙi, ƙo, ƙu, ƙe. Ƙero, ƙero. Ƙaba, ƙaba. Ƙima, ƙima. Ƙarami, ƙarami. Ƙoƙo, ƙoƙo. Ƙila, ƙila. Ƙugi, ƙugi. Ƙuli, ƙuli. Ƙoƙari, ƙoƙari. Ƙaya, ƙaya. Ƙuna, ƙuna. Ƙetare, ƙetare. Ƙarfe, ƙarfe. Leƙe, leƙe. Ƙusa, ƙusa. Ƙarfi, ƙarfi. Ƙidaya, ƙidaya. Ƙira, ƙira. Ƙoshi, ƙoshi. Ƙaho, ƙaho. So, ƙaguwa, ƙaguwa. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kuma ga mai buƙatar wannan littafi dai za ku iya min magana insha Allahu, domin akwai shi a ƙasa. Yawwa.